Assalamu alaikum jama'a na wannan channel ta mai takan albarka mai suna Mr. Saiba 99 na Hausa. A wannan bidiyon zamu koya muku yadda ake installing in wata text editor wadda ake amfani da ita wajen koyon HTML cikin sauki. Wannan text editor tana da sauki sosai, shi yasa ma na kawo muku wannan bidiyon. Amma idan yau ne farkon zuwan wannan channel tamu, ku taimaka ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa, mun gode. Da fari zamu shiga Play Store. Za mu yi searching in Thread Edit wannan ita ce. Da yake mu ga mai install nata, za mu danna open. Bayan mun danna open za ta kai mu cikin ta. Yawa kamar kuke gani nan ne fuskar wannan application mai suna Thread Edit, wanda ana amfani da shi wurin koyon HTML, CSS, JavaScript da dai sauransu. A bidiyo na gaba za mu koya muku yadda ake zuba code a cikin wannan text editor. Mun gode da kallon wannan bidiyon da kuka yi. Ku taimaka ku danna mana subscribe. Mun gode.